daidai nan Allah ya ce na aiko muku manzo daga cikinku iya nan, to ko Allah bai kirga sifofin da ya ba manzan Allah ba waɗannan dole kamar yadda Imamul Buqa'i yake faɗa a wajen tafsirin wannan ayar, ya ce abinda Allah yake nufi yanzu zai fara zayyana mana na sifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle wani abu ne da yake neman extra ƙari akan manzo ne, ko Allah bai faɗi surorin siffofinsa ba dole mu karɓi manzancin dan daga Allah yake. Allah shi ne wanda ya halice mu, ya ƙera mu, ya kawo mu wannan sararin na duniya, yake ci da mu, yake sha da mu, yake azurta mu, ya ce mana ga aikin da yake so, ya aiko manzo mu saurare shi, ko manzan ya yake ma haka za mu saurare shi. To sai Allah ya ce to bari ku ji sifar manzan da na turo muku bayan daga gari yake azizun alaihi ma'anittu, azizun alaihi ma'anittum, manzo sallallahu alaihi wasallam abinda kuke gogayya da shi, abinda kuke ji na wahala, shi ma yana jin wannan. Duk abinda zai wahalar da ku manzo na jin wannan wahala a cikin ransa. Kun ji sifarsa guda ɗaya bayan yana manzo na aiko shi, yadda kuma yake da ku. Duk abinda zai sa ku cika cikin wahala yana wahala gare shi shi ma. Azizun alaihi ma'anittum, don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abinda duk bayi suke ciki ba abin hangensa, ba abin lurarsa, sai me za mu shiga shi kuma ta ina zai fidda mu a nan duniya haka a can lahira. Kun ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa shi ne farkon wanda za a fara tashi, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage kowa na ƙasa ni daga. Idan ya tashi abin da zai fara tambaya ya aka yi da al'ummata, a ce ai ba wanda ya tashi sai kai ya rasulallahi, saboda mu ne a ransa. In an tashi ya tafi siraɗi ya tsaya, mu taho yana Allah sallim sallim, wutar da su Allah wutar da su, me yasa azizun alaihi ma'anittu. Harisun alaikum, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsananin kwaɗayi ne gare ku akan ku shirya, akan ku rabauta. Dukkan kwaɗayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare a kanmu.